yaya za ka gane masoyi na hakika? A gaskiya 'yar uwa, gane masoyi na hakika hanya ce mai sauki, hanya ce wadda ba sai wani ya baki amsa ba. Ke a karan kanki kin san cewa ga wanda yake son ki da gaske, saboda wanda yake baki kulawa da nishadi, wanda kuma zuciyarki ta kwanta tare da shi, wanda kuma yake taya ki farin ciki yayin da yake cikin farin ciki, wanda kuma yake taya ki bakin ciki yayin da yake cikin bakin ciki, wanda yake neman ki lokacin da ba kya nan, wanda yake zancen ki a lokacin da ba kya waje, wanda kuma zai iya kare ki a duk inda ya je za a ci miki mutunci ko za a ci zarafin ki ko da ba kya wajen. Wannan shine masoyinki na hakika. Sannan shi kuma maki yana da matukar wahala ka gane makiyinka, domin shi maki tamkar inuwa ce, ba a iya gane ta. Kowane lokaci yana tare da kai, amma yana tsaron kafa ne. Allah ya samu dace. Da fatan kuma wannan tambaya ta kin samu daidai amsa da kike da bukata. Na gode.